ƙarin mani. Wasu mazan suna fama da rashin mani, amma uku da wannan ka samu albasa guda 2 a yanka su a soya, sai bayan ta soyu sai ka samu ƙwai ka zuba, amma kada ka bari ya soyu, ka sauke ka ci. Idan kana haka insha Allah za ka sha mamaki. Ga wani sirrin ma, saka mai gida kukan daɗi. Ki samu tsohuwar raken da kika sha mai tsafta, sai ki bar shi ya bushe. Ki samu gabaruwa guda 3 da almiski da kunun fari, ki haɗa su waje ɗaya, ki rinƙa tsugunno kuma ki rinƙa goga zaitun a wajen. Za ki ga yadda mai gida zai ji. Ga wani sirrin ha'ila, sirrin riɗi. Ki samu riɗi mai kyau, ki wanke shi, ki niƙa shi ya koma gari, ki bar shi ya bushe, ki rinƙa sha da nono. Zai miki amfani wajen jima'i, za ki sha mamaki. Ƙarshen shirin namu na yau kenan. In ko zuwa ne sabon wannan channel ta mai albarka, muna roƙon da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.